Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a sabon bidiyo. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci mukan kawo muku sababbin mawaƙa masana'antar Kannywood da kuma fitattun mawaƙa da dai waɗansu abubuwa wanda suka shafi masana'antar Kannywood. Labarai, abubuwan ilmantarwa da kuma faɗakarwa a wannan tasha tamu ta Abdul TV. A yau muna tafe da cikakken bayani akan ɗan gidan Adam A Zango wato Aliyu Haidar, wanda shi ma mawaƙin Hausa Hip Hop ne a wannan lokaci. Ko waɗanda ba su sani ba da kuma waɗanda suka sani, wannan shi ne Aliyu Haidar ɗan gidan Adam A Zango, fitaccen jarumin masana'antar Kannywood sannan kuma mawaƙi, wanda na san dukkanin wanda ke kallon bidiyoyi a masana'antar Kannywood ya san wane ne Adam A Zango, duba da daɗewar da ya yi a masana'antar. To, shi ma ɗan shi dai bai fara bidiyoyi ba, amma dai yana yin waƙoƙi na album sannan kuma yana yin abubuwa da suka shafi Hausa Hip Hop. Duk da dai izuwa wannan lokaci yaron yana karatu ne sosai, wadda ba wai sosai yake yin waƙar ba. Amma dai har yanzu ana samun wanda suke tambayar a ina za su sami waƙoƙinsa. Amma dai wannan shi ma mawaƙi ne sannan kuma dukkanin irin salon da baban shi ya ɗauko, wato shi Adam A Zango, shi ma shi irin shi yake yi. Sai dai babu tabbacin cewa shi ma zai yi bidiyo irin yadda baban nashi yake yi, ma'ana irin su Hausa series da sauran waɗansu fina-finai wanda aka yi tun daga baya har izuwa yanzu. Amma dai zai iya yin bidiyo album na waƙoƙinsa da yake yi. Duk da dai shi waƙoƙin nashi ɓangaren Hausa Hip Hop yake yi, wadda yana nan har yanzu yaron bai fara yin waƙoƙi sosai ba, amma dai ya yi 'yan waƙoƙi wadda za ku iya samun su a wasu shafuka na intanet. Kun san kowa da ra'ayin shi. Ba lalle ne shi idan ya taso ya yi bidiyo album ba, ko kuma ba lalle ne idan ya taso ya yi bidiyon series ko kuma ya shiga cikin wasu manyan fina-finai ba. Amma dai kowa ya sani kafin ya shiga irin waɗannan abubuwa, mutum yana buƙatar ilimi, musamman ma wanda yake da ra'ayi na yin waƙoƙi domin gajen mahaifinsa. Dole ya samu ya fara yin ilimi sosai kafin yin waɗannan abubuwa. Wanda a lokacin da ya samu lokaci yakan tsaya ya yi waƙar, wadda da haka ne ma waɗansu suka san shi, wadda kuma har yanzu wasu ba su san waye ne ɗan gidan Adam A Zango wanda ake ta bayaninsa ba. Amma duk wanda yake kallon bidiyo sosai a YouTube ko kuma TikTok da wasu shafuka, ko kuma wanda yake bibiyar Adam A Zango a shafin na Facebook, za ku ga yana posting ɗin wannan yaron wato ɗan gidan shi. Za ku ga yana posting wannan yaro wadda shi ne ɗan nashi wato Aliyu Haidar, wadda shi ma mawaƙi ne fitacce wanda za a iya cewa nan da shekaru masu zuwa za a yi tashe da shi sannan kuma zamani zai tafi da shi. Domin duk wanda ya shirya ilimi sannan kuma ya kasance waƙar ma gadonta yayi, to babu wani kokwanto a kan cewa zamani zai tafi da shi yadda ya kamata kamar yadda aka saba. Kada ku manta da subscribe a wannan tasha, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci mukan kawo muku fitattun mawaƙa da waɗansu wanda ba ku san sunansu.